Barka da zuwa Hausa Kingdom TV. Danna subscribe sannan ka danna karawa domin sanar da kai da zaran mun daura sabon shiri. Malamai sun yi tsokaci kuma sun ja kunne. Duk matan da take shiga cikin lalle ta zauna tana bata mutuntakanta na ya mace. Duk matan da take shiga cikin kaltufa take zama a ciki tana jawo kanta illa na fashewan gaba. Kuma malamai suka ce lalle baya da alaka da al'auran mace sai dai alaka da wuri guda biyu, gashi, tafin kafa, tafin hannu. Kuma yanda in kin yi lalle hannunki yake yin yaushi, haka matan da take shiga cikin lalle haka gabanta yake tattarewa. Saboda haka wasu mata sukan ba da fatawa wai mata su shiga cikin lalle, akwai kuskure a wajen malamai suka ce.